nan da gidan ko kwankwasa to a kwankwasa kwankwasa. What? wallahi Allah Kwana biyu. wallahi lafiya ne Yanzu nan nake ta tunanin ka wallahi. Allah ko Wallahi. San da zuwa yara. wallahi labari la aikin sa san aikin gini nake yi isa Okay, gini kake shine boye kake nan wallahi wallahi ya kusa gawalinta wallahi Allah aikin san auren ki nake son yi ne Allah da san ki nake da gaske wallahi wallahi Allah Allah sarki. kai ka gaishe ta mana na wuni Wani lafiya? Ya gida. ana kana mata wani kallo ne na daina ai abokina ne Allah. Allah kin gane shi Allah. Ban ana fita mu'amala da wannan garin yaron ba. Ba na ce ka daina shiga hurumi na. Kai da Allah saurara mai gida yana miki magana zaki Kamar wani yadda irin ce daina wannan. shiga cikin rayuwa ta ina da wanda nake so in ci gaba da rayuwa da shi. Ko? Rabu da ita mafarki. Yi mai abin da addini ma ya cancanta ya bari a yi mai cire mai kunne. Gida bari in sa mai wannan karfan na kare dai. ga wurin mulki kake san wa'annan suna zuwa ku jiki ka ce in zo What? Kai mai gida ka bari sa mai wannan karfan na kare dai. Ka yi mai abin addini kawai cire mai kunne. dan girman Allah ka yi hakuri ka cire min kunni What?